Kani da Allah mata na kokari wallahi. Yau na je masallaci wani da ya tsaya kusa da ni. Na gode ma Allah. Men kun gane bayan Allah nan saboda kamar inda muke buƙatar su mana kulliya kai ma kana buƙata. Men take care of your body dan Allah. Like ka dinga duba jikinka mana. Turare Allah koya ne Allah dai in ma baka da kuɗin turare ka Google lemun tsami naira 100. Siya ka dinga ajiyewa a ɗaki. Amma malam wani in ya wuce kusa da kai ba abin ba daɗi ba daɗin ji. Kuma haka za ka je ma matarka da daddare fi sabilillahi. Rayuwar aure kenan. Inda kake son jin daɗi ita ma tana son jin daɗi. Don Allah mu dinga kiyayewa. Alhaji ka zo ka shigo ɗaki kana hamami ba wallahi wani in ya tsaya kusa da kai na rantsi da Allah wanda ya tsaya kusa da ni sahun sallah na sai da na ƙosa in idar da sallah na. Amin dukanmu muna da fouls. Ka kula da jikinka saboda bayan Allah ba su buɗe shi magana gani ake su ne kawai 'yan kwalliya su suka san inda ake sai da turaren wuta ita sai ta ɗan tattala kuɗinta ta ɗan sai ya yake almiski ko wani abu. Haba. Allah mu dinga kiyaye mu dinga ma juna adalci abinda baka son amma kai ma